Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Idan kana so ka turo min sako, kuna iya turo min sako a kunzakiza@gmail.com. Sannan kuma in ka kalli wannan bidiyon ya maka, kana iya rabawa al'umma su masu gani domin kowa ya tofa albarkacin bakin shi. Yau bayani na akan wato bangaren rage haihuwa. Rage haihuwa wanda malam Bature ke kira da family planning. Akan shi zan yi magana yau. Wato to jama'a, bari in tsunduma cikin shirin kai tsaye babu wani kwana-kwana. Ni ina ganin cewa tsarin rage haihuwa yayi, kuma tsarin rage haihuwa yana da muhimmanci. Ba wai kai ta haihuwar yara kaman kaji ga sunan ka tattara su ka yi waye-waye, amma ni a nawa tunanin idan mutum yana so ya yi tsarin shi, ka ce wai ni yaran nan sun ishe ni haka, yara 3 nake so ko kuma yara 5 nake so, kana da ra'ayi, rayuwar ka ce kai ka san abin da kake so kai. Idan ma ke mace kace ni yaran nan sun ishe ni haka, guda 2 nake so ko guda 3 nake so, rayuwar ki ne, ke kika san abin da ya kamata ki. Amma ba wai a ce wai namiji ce shi baya son aihuwa. Me kaka ka auro ni? Kai idan ba a haihuwa kai za a haife ka? In ba haihuwa kai zaka zo duniya? Wataƙila da ana bin tsarin rage haihuwa tun lokacin kakanni da iyaye da kakanni, kai ina gama wataƙila da ba a same ka ba. Da akwai wasu irin na 10 ne masu irin mu, da ni da ana bin tsarin haihuwa da ban zo duniya ba. Maganan gaskiya, da babanmu ya ce wa mamanmu ta rage haihuwa, ni dan nan da ban zo nan wurin ba, saboda ina gada za a yanke tun wurin 7. Mu kuwa haba ai mun haura 10. Ina gaya muku maganan gaskiya. So ina ganin cewa ka ce tsari zaka iya yi, amma ni a wurina idan har namiji baya son aihuwa, to ke mace kada ki kuskure a zo a dinga dura miki kwayoyi, a dinga dura miki allurai waɗanda suke da matsaloli. Kada ki kuskure wai saboda mijinki baya son aihuwa wai kije a juya miki mahaifa. Kina hauka ne, kina da ciwon hauka. Idan ya mutu fa, idan ƴaƴanki duka sauran suka mutu fa, ba ki da amsa, kuna da problem. Ni ina ganin ya dace, ni ba shiga rayuwar kowa ba. Idan kina so ki yi zaki yi, amma kada ke kina son haihuwa mutum ya aure ke zo ya ce miki wai shi baya son haihuwa, sai ki bi ra'ayin shi. Saboda a lokacin da shi ke baki haihu ba, ya ta dura miki magunguna, an samu irin waɗannan matsalolin sun kai wurin guda 10. Ni karan kaina na ga wurin guda 3 wanda akai a gabana. Ka je ka auri yarinyar mutane, ka zo ka ce ba ka san haihuwa, kai ta dura mata magunguna, bayan an lalata miki mahaifa kin kasance ba za ki haihu ba, sai a lokacin ne shi kuma yake son haihuwa sai tashi ya ce zai auri wata. Ai bala'i ya tashi, kuma ke an cuce ki, ke an lalata miki rayuwa. Saboda haka wannan tsari simple din da na kawo muku yanzu nan, wannan shine maganin matsala. Maza ma suna shan maganin rage haihuwa, wanda malam Bature yake kira da recepting. Idan mijinki baya son haihuwa, ki ce mishi shi ya je a kille mishi inda ba a haihuwa, ke ki zauna da kayanki. Kin ga daman bai baki ajiya ba, balle ki fito da shi. Saboda haka su je akwai ana yi na maza, kada ku kuskura ku mata a ringa muku wulakancin nan. Idan baki haihu ba kuma ya tashi ya ga yana son haihuwa, zai je aure wanda za ta haihu, ta zo ta haihu, ke kuma kin zama yar kallo. Wallahi talla kada ki yadda a baki labari, kaki yadda wurin kallon ruwan ga miki kwado miki kafa. Idan ya zo ce miki kina baya son haihuwa, idan ke kina so sai ki ce mishi to ai wannan abu mai sauki ne, ni dai ina son haihuwa nan, kuma kai ne baka son haihuwa. Saboda haka tunda baka son haihuwa, ka je ana killewa maza inda suke ba su haihuwa. In aka kille maka ba za ka saki haihuwa ba, sai in kaga dama kuma sai ka je a mayar maka, sai ka aihu. Amma ni kam ne dinnan da kake gani na lafiya kalau, ina son aihuwa kuma zan haihu. Saboda mata kuna bala'i shan wahala akan irin waɗannan abubuwan, so ya kamata ku san matsalar da za ku shiga tun kamun ku shige ta. Kuma tunda yanzu akwai maganin matsala, idan shi in ke ne ba kya so, to kin ga sai ki je ki yi abin da zaki, ke kin san ke kika je kika jawo ma kanki. In ta kwaɓe miki ke kika sani, in ta yi ruwa rijiya idan ba ta yi ba kuma masai ke kike cikin matsala. Amma idan shi ne baya so, shi ma sai ya je a kille mishi. Shikenan wannan harka hannu biyu ne, akwai dama akwai hagu, akwai na mata akwai na maza. To ban san me yasa mata ne kawai suke ta yi ba. Kada ki kuskura wallahi ki tashi a bacci ki bude idanki, idan baya son aihuwa ya je a kille mishi abin da yake hana aihuwa. Ke ki haihu abinki, lokacin da kika ga cewa kina son haihuwa shi kuma abin ya gagara, sai ki tafi ki je ki auri wani ki haihu. Abu ne mai sauki. Hafsat Zaki sunana, kuma anan zan dasa aya insha Allah.